akwai sanata na Katsina ta tsakiya Abdulaziz, kowa ya sani magana muke yi a buɗe. Aka zo akwai ɗan haya haka, ni Ibrahim, ni mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya aika ya ce in yi ma gwamna magana, yana neman alfarma, shi yana shugaban ƙasa, bayan da za a ce an yi trofin ɗin ɗan gidansu 'yar aduwa a taka. Gwamna yana nan da rai, na isar da wannan saƙo, kuma gwamna ya ce ya ansa, kuma ya kira Abdulaziz, kuma ya gaya mashi, ya ce amma dai ka je ka ɗan gyara abubuwan da ke tsakanin garin mutane. Sun ya ɗauka cewa irin waɗannan mutanen masu tuna baya wanda suke ma ƙeya ba ido ba, na ɗauka su ne abin biya, su ne abin a tuna, su ne ya kamata a taimaka ma. A gaya mani mutum ɗaya wanda ya kawo ma Katsina irin waɗannan manyan mukamai da aka kawo na ɗana ne. Ministoci ne guda biyu aka bada. Saboda haka idan kun ga ba a yi muku daidai ba mu ne. Mu. Sharon Tinubu da wani wata ɓaure wani kafin wata mai addu'a. Ta yi na ya santa? Mu ne 'yan Katsina. Ya gama. Mu za ku yi hisabi. Mu ne ba mu yi abin da ya dace ba. Domin ya bada mukami. Wanda take raba me yake ce mai crude oil ɗan Katsina ce da ya margayi Sani Bakiwa. Maryam. Mai wanda ke kira crude oil. Ita take bada wutar lantarki yanzu nan gashi yanzu ya mani sakon kata kwana. Wannan taron suka taho tun karfe 3 suke a airport. Sai yanzu nan aka ce an soke jirgi ba za su zo ba. Da Dr. Badamasi Sharanci. So in aka fara nisanta muku irin manyan mukamai waɗanda aka kawo da wannan yaron mai kula da harkar sadarwa ne ba zo shi Aminu Maida, ita ma nan gurin wata rijiyar mace shi ke kula da ita. Kai da Allah mu daina yaudara kanmu. Alkhairi an kawo ma jihar Katsina, mu ne bin bakuwa. Wannan maganar da Ibrahim yake nan gurin na da tabbacin Allah zai tashi na ranar gobe kiyama maimaita idan na yi zalunci. Ko da mai gadi ne aka baka na san abin tambaya ne kai ranar gobe kiyama. Saboda haka a gurguje zan gaya ma mutane na jihar Katsina a taimaka ma Malam Bala Tanimu Ashiru ya ƙara samun zaɓe karo na biyu ya zama wajibi gare mu. Zan yi mamaki wani mutum ya ce mana zai zo zai muku tallar gobe. Mutumin da ɗan arewa aka rika buga ma lamba a jihar Anambra lokacin yana gwamna. In kana so ka zauna a Anambra, kai ɗan arewa Bahaushe ne sai an buga maka lamba. Shi ne za a zaɓa, shi ne za ku tallata. Ko wanda ya ci amana su Umar Musa ‘yan aduwa shi ne za ku zo ku tallata a jihar Kaduna. Atiku Abubakar ya yi takara da Umaru Allah ya taimake shi 2007 ya kayar da Atiku Abubakar. Bola Tinubu ya same shi ya ce Atiku katina lokacin Janar Shehu Musa ya raduwa mun je Saudiya mun yi umara muka yi addu'a Allah ya kawo albarka, Allah ya ba Shehu Musa shugaban ƙasar Najeriya bai samu ba. Yanzu wannan mutum da ya samu kai kananka ne a ce yanzu ka yi jayayyar da shi ka je kotu kana ganin cewa wannan abin ya yi daidai. Atiku ya ce sai ya yi kuma ya je kotun aka tafi kotun Allah ya isa kuma Allah ya isa ya tabbatar da Umaru zaben shi. Zan yi mamaki wani mutum a Katsina ya ce zai tallata Atiku kuma ya ce wa yana ƙaunar jihar Kaduna ƙarya yake.